Audu ya ce na aka ce kai in ka gama karatu me kake so ka zama? Ya ce aini buri na in na gama karatu a kai ni wata ma'aikata a danka mu in kwashe kudin ma'aikatan in je in gina gidaje manya in sayi manyan motoci na yi aure na gina wa matana gidaje na saya mata motoci na dinga bata kuɗi tana bantamawa. Sai malami ya ce Audu baka da hankali, yanzu kai ka rasa abinda kake da buri sai satan dukiyar jama'a. Sai ce kai dalla gafara, sai ce bari mu koma kan mata wadda take layin farko. sai ce ke me burinki in kin gama karatu ne ke so ki zama? Ta ce matar Audu. To ta ji Audu in yi zaci kuɗi zai gina gidaje wa matarsa, zai sayi motoci wa matarsa, yana bata kuɗi. Aka ce ke in kin gama karatu me ke so ki zama? Ta ce